Idan kun san kuna yin wannan abin da zan faɗi, da ku ɗan tsaya ku ji ni kaɗan. Mu ɗan ɗauki wannan misali, kai ne ko ke ce, jariri ko kuma ɗan ƙaramin yaro yake ta tsala kuka a kusa da ku. To saboda tsabar jin haushi sai kuka ɗauki yaron sai kuke ta irin jijjiga shi sosai ɗin nan don kuna so ya shiru. Wannan abin da kuke yana matuƙar cutar da su yaran da kuke ɗauke da su. In fact ma yana iya zama child abuse. Well, akwai abin da muke kiransa shaken baby syndrome ko kuma abusive head trauma. Shi menene wannan abu? Shi wannan abin yana faruwa ne saboda kwakwalwar yara bata gama maturing ba, so wannan jijjiga ɗin da ake da ƙarfi yana iya damaging kwakwalwar tasu. Wanda hakan zai kamu ga wasu alamomi ake gani idan hakan ya faru. Well, akwai matsala ta yaro zai ringa kuka sosai, ko kuma matsala ta numfashi, ko kuma matsala ta shayarwa ko kuma cin abinci. Akwai matsala ta irin jijjiga, ko kuma yaro zai iya daina motsa wani bangare na jikinsa. Wani lokaci kuma yaro yana iya fita daga hayyacinsa gabaki ɗaya. Akwai lokacin da ana iya rasa rai ma duka gabaki ɗaya. Idan hakan ya faru sai a garzaya a tafi asibiti a faɗi gaskiyar abin da ya faru don a samu a ceto rayuwar shi wannan yaro. Sannan kuma don ci gaba da samun irin wannan bidiyoyi, kun san dai me ya kamata ku yi.